Turka-turka da sarƙaƙiyar sartse tsakanin tsagi biyu. Anya arangama ya yi tofin alatsi ne tare da cin fuska. Amma nika lafiya na gaggawar cancan ne haka? Yo ina fa lafiya. Neman yaron nan Sabitu zani domin ya takale ni. Shikenan. To yanzu ba komai za a yi babban jira daga nan. Zan je in nemo shaidu. Na gane baba, ayi haƙuri. Hatsari muka yi kuma na bata haƙuri ta yadda ta amince ta ce za ta je ta ƙara ɗebo wani gari a ƙara miƙawa. A gidan uban wa za kuma ɗebowa. Ni wallahi kuna ban mamaki wallahi. Duka karen nan babu wanda bai san ku ba. Me yasa kuke haka da girman ku? Kai kace baka san yau ba? Akwai munafukai, akwai yan gulma, akwai yan tsurku. Aikin banza aikin wofi. Gaba ɗaya rayuwa ta lalace. Gari ya yi tsada. Shinkafa ta yi tsada. Komai ya yi tsada a rayuwa ana so a kashe mu. Duk nisan jifa zai faɗo ƙasa. Ba wanda ya san gobe sai Allah. Shi ya san makwancin gobe. Kai a radu sai ka biya. Jimin rashin kunyar banza. Wallahi ko ka biya ko in yaga masu tirar rashin mutunci. Ku dakata Malam Bakar. Da kiman ka bai kamata a ga kana biye masa ba. Kaga zo mu tafi. Ni na san me zan yi. To gani, na ce gani. Malam kamar ke ka kai ba faɗan ba ne. Dan wallahi ba mu kira kowa ba. Ƙara magana zan ɗirka ma naushi. Kai waye da ba za faɗa ma gaskiya ba? To ba san me nake yi ba ne? To na wuce duk inda kake tunani. Kuma in baka bi a hankali ba, duniya sai ta ma ashtawan tsaki. Ke dakata, yaya? Shine. Shi waye? Shi waye? Shine. Kina ta shi waye? Ku shirya don ku kodume da wani sabon kamce. Full time movie ya sake zuwa muku da wani sabon salo. Sartse. Labari da kuma tsarawa Mubarak Burazu. Ɗaukar nauyin shirin Full Time Movie. Shiryawa Yasir Gombe. Ba da umarnin shirin Mubarak Burazu. Mikiya mai hangen nesa. Sartse. Yana nan tafe. Na baki zuciya na ki so mazauna wanda kamar yake a raina a saman soyayya. Na san ba haɗari masoyiya ta da ruwan zama in kin sha ki bani nema. Ka dage wa wannan harkar sigar. Ka dawo hanyar hayaki ka san yadda rayuwa take tafiya. Me kake da wani asaran kashe kudin ka ne? Kai ka dawo da sirar. Ka dawo da hayaki. Ka dawo harkar sirar kawai ka dawo ka bugu na biya. Ai wata hayaki. Wannan sa'aki nake da shi. Kai, amma ko jan yayi. Nan ayo wannan. Tina, kai ba wata ina ne nuka? Zuwa, rufi a. Dan da Ku ne baraja kuke zuwa kuna son sace mutane ka. Kun na arrest mu. Ba wani san da ka tayi mun tafi da ku. Kwafsa, ba haka za a yi ba. Kawai za mu ci Ba wani da tafi da ku. Kwafsa, ai mu da ku duk ana tare ne. Ba wani tare. Duk ana da Ku yi. ce muna tare. Ba za a yi haka. Ba Ko ba haka ba? Kai kai stop. Stop I say. Me kuke ana? Kwafsa, muna tare ne jami'in. Ga nan.
yana da litau samu ya ka litau litau you are very stupid kuna kuke ba ta mana kungiya kuke sa uniform ko za ka yi bayani bari a je office samu ya ka yanzu ɗan kuɗin da na samu na ɗan ɗauko ɗan kuɗin da na sata dai sai da aka raba ni da shi kuɗi ga shi nan kuɗin gado na ne amma ɗan kutumar ya je mun je can wuri aka biyo aka ɗauke ta alƙur'an da ina da zan yi in ci uwar hukumar sun da na yi wannan akwai mu da taimako yaro ka gani na da har Saudi Arabia an kai ni tsabar taimako yaro Allah zo da Allah kuma corona kalli wayata corona wallahi sai ina kuma a waya na corona ya shigo miliyan 1 an turo min kudin corona kudi miliyan 1 ba abin da za a yi shi tunda ka samu kudin nan ba ina jin ka na san tun muna kai tare aka mana kaciya ma kai ka sani a yau kan komai za ka ambata da haka abin da za a yi shine mu je ka ɗauki rabi a raba kuɗin nan kashi 2 ka ɗau rabi ka bar rabi ko muna yara ka fa sani ai a raba a baka rabi ka ɗau rabi ka bar rabi kuma hai kanta ma kana ina ka san Allah da girma yake kuɗin nan ba zan raba biyu in baka rabi ba bari ma ka je kare ma mai kankat ni da kai haka za mu haihatan kuma ni da talauci ma yanzu mun yi bye bye saboda zan je in sayi mota in bude wani kasuwanci da kudin corona ha to yanzu ka san ya za a yi tunda abun ta zama yar haka ko ba ka ba taimake ni in taimake ka ka san mutum mu da yara muka tashi yauwa saboda haka abin da za a yi shine mu je a raba kuɗin nan kashi 2 ka bar rabi kai ma ka ɗauki rabi ka ba zan tare ka tashi ba a raba rabi ka ɗau rabi ka bar rabi ka san Allah wala ba za a raba ba kuma bari ma lissafa maka na daina zaman banza zan sayi mota kuma dai in takaice maka wala kuɗin nan ba za a raba da kai ba kawai alkur'an ba kai sa ba yanzu don uwarka ka samu kudin koronan ka rabu da ni tun muna yara mu tashi tare har mu kamo ka duba tsayin mu har ya kusa kamo bishiyan nan garanti uwarka nan ka samu kudin corona ta ita ce za ta raba mu ai ko me za ka mai da kamun kudi dai ba za a raba ba wallahi ba kai sa ba yanzu dai ka shaƙe ni kuɗi dai ba za a raba ba koya za ka yi da ni ai waya ba taka ba kuɗi nawa shikenan ai wayo kai wayo kai sai ka je ka ga mu dan daki za mu je a raba kuɗin ka bar rabi ko yaya ina kuɗi ne za a raba za a raba za a raba tashi kai ka ce ka samu ɗan jaki irin wannan dubga haka a'a ai ba ka ƙara shaƙe ni ba sake ni tunda na ce maka za a raba mu je kawai ina kuɗi ne tunda na ce zan baka ai ai tunda kuɗi ka sha ruwa mana ai za ka kware kana ta cin abinci bakin ganga ai ka san dai da yanzu ba ɗaya bane
ki bari kawai sai ranar kasuwa mun je mun ci kasuwa kin ga he mu siya a can. Shiri ne da yake dauke da barkwanci, soyayya, gutsuri tsome, tashin hankali ga kuma hada guri. Ai dan wai da ba mu san asalin angulu ba. Yar ce muna daga wannan take. Kuma baba na kuke ko? Da wai na faɗa masa. Zaman kaddara o hade je ka. Me kake duba ana? Na ga kuna leƙa mun katanga. Gidan uwarwa kuka zo duba ana? Mun zo gidan uwar Zinatu. Akan Zinatu mana haka za mu zauna a ƙauyen nan an maida mu saniyan ware. Malam ina gidan biki ne. Na ji sai maganar yarinyar nan Zinatu ake ta yi. Wannan ya ce Zinatu kaza, wannan ya ce Zinatu kaza. Ni abin ya ishe ni shine yanzu ai batun karanci. Wato abin da yake faruwa kenan. Shikenan zan yi wata karanci. Mu daga nan ma da muka nufa ko? Kina. Ki gaba gaban. Shi kadai tilo ya zamo bakin ganga, ya bugi nan ya bugi can. Kasini magana karuwa da mun wannan shine na uku. Mun yi aure a garin kun shine mun fi ku. Abawa ni na fi kowa hauka. Ni ba zan busa wannan karkaran ba. Kai Sa'adu, ai gashi nan kuma kana ta nuna haukar kan. Gashi nan zahiri muna gani. Ya wale. Ya wale. Ni fa gaskiya yau ba za mu yi maraice a nan wurin. Bakin ganga. Haba Jafaru, wannan irin jariki ne kamar ba daga makaranta ka dawo ba. Makarantar uwarwa. Kai din ma. Ani wallahi roƙon Allah nake. Allah Ubangiji ya kawo wata masifa akan yaran nan. Ina ruwan ta biyu zaro. Ke kuma marka daga ina haka na ganki wuri janjan. Ina nan a bakin kofa ba inda zan je idan kun ji ni duk wanda ya isa ya ga ya isa zai iya da ni to wallahi ya fito ina jiran shi. Sarkin gida. Ido na idon wa'annan yaran. Wani gosu. Bakin ganga. Zaki sa in zane masa mazauni a garin nan. Baba. To wallahi ka jawo sai na yi ta'asa kala 3 a garin nan. Ubanka baba. Ubanta ma wanda ya haife ta ba mu bar shi ba. Wala tana kai din banza kai din wafi. Garan ne da Allah. Labari da kuma tsarawa Ahmad M Square, daukar nauyin shirin Bara'u Ala Gombe, shiryawa Gambo Jikos, da umarnin shirin Mubarak Brazu, Mikiya mai hangen nesa. Za ku iya samun shirin tsaye a YouTube channel ɗinmu wato G Record TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna halaman ƙararrawar sanarwa wanda daga zarar mun daura za ku same shi kai tsaye a wayoyinku. Bakin ganga yana nan tafi. Ya gudu ko? Za ka ci biyar. Kai, duniya ke. Wai a ce kuɗin koronan nan, wance ya samu, ɗan hajiya ya samu, gargada ya samu, kowa ya samu abokai kai har darakta ya samu. Amma wai a ce kuɗin nan da zaran ya zo kusa da gidanmu, sai ya tsallake gidanmu kawai. Gefe da gefen gidanmu, kowa ya samu kuɗin nan a ce mu ba mu samu ba. Waya ni kai masu tura kudin corona nan ba sa ganin gidanmu ne? Ba sa ganin gidanmu ne? Kai. Kai kana wani abunka? Na rantsi da Allah kasan na akwai talauci. Balai! Ai ni ka zauna abu ma? Cika kawai da kira an so nake ne kuɗi yaya za a yi? Kuɗi nake so ne kuɗi na gani na faɗa ya za a yi? Kuɗi kawai kake so kai? Haka kana zaune, ko kuma kana zaune da zaman banza, zaman kashe wando, za ka yi kuɗi. Kai matsala na da kai, akwai hikimomi da dabarbaru da shige da fice da waya mutuwa ya tashi da za ka yi kai kuɗi. Wallahi babu shi. Wace ma? Wa, muke zaune a kan akwai? Ai ta kare ne. Ai bari in gaya ma, kaga wannan kwanyan. Amma dai ai kai ba abin da baka sani ba. Kaga ji ana cewa mikiya?
mikiya? Ka nuna mun mikiya? Ni mikiya nan kan ba ita bace take tashi tsololo ta miƙe sama. To abinda baka sani ba, ai abinda yasa ake kira da ita ke saboda tunani na saboda na wasu ne. Dama? Kai ka santa. Ni da kake ganin wannan kai a cokala bage na yi karatu ba. Na yi karatu da su can yi motsu. Kuciho. Kana ji? Rani. Kana ji? Duka. Ni ba wannan ba. Ni yanzu babban damuwa na yaron nan Usman. Wallahi gaba daya gauraya min ciki na yake. Na ciki na tashi. Wannan shege da ya samu kuɗin corona. Ai ni na gaya maka ai ran da ya samu kuɗin coronan nan. Da ya taho da gudu ya zo yana nuna mun wai ya samu kuɗin corona ya. Baka fiska ba? Ai sai da na ci uban shi. Yanzu haka Allah nake na yi ido hudu da shi. In yi ido hudu da shi ne. Kai. Shege har Azzaliman zamani. Azzaliman zamani. Azzaliman zamani. Azzaliman zamani. Mala Abdul. Ya garin to. Gari lafiya Ya shanu. Shanu alhamdulillah. Suna nan kan. Suna nan lafiya kalau Mala Abdul. Mala Abdul ya naga kaman kara mene Mala Abdul. Ko ba ka da lafiya ne? Rashin lafiya kuma dan fullo. Mala Abdul, ka je ka a duba ka a asibiti Mala Abdul, ba ka da lafiya, ka duba kanka a madubi Mala Abdul sai a Kai, anya dan fullon nan ba gaskiya yake faɗa ba. Sabida gaskiya mutane yau mutum na tara kenan wanda suke ce mun na rami. Amma kuma duk wata kitburburan da za a yi duk yanda za a yi yana dawo da kiba na. Alƙur'an rashin lafiya na An yi tufka da warwara maimakon a nemo ilimi sai hakan ta gagara. Wata manufa gare shi ya hau tudun tsira ya fake da bazarsi yake rawa. A fuska kamar na Allah, amma zuciyarsa baƙa irin take, ya lalata rayuwar ɗalibai, ya jefa su a tasku. Kin ga tsawo, bai kuma da kinin kaduna damuwarki akan halayyata. Dan ni da kai ɗaya ne, sai in ga ganin kana ranar kowa. Dan Allah ka yi haƙuri. Kalli irin ta'asar da take faruwa, wasu ɗaliban sun mai da makaranta tamkar mashaya, ba sa ganin mutuncin malamai, tsageranci da ta'addanci shine ɗabi'arsu. Haba class, wannan wani irin rayuwa ce? In ba za ku ji ba za ku iya fita, mu kuma za mu iya ji. Kai mai ido da kwalli, wa ya gaya maka da aka kawo makarantar nan an sanar da mu muna da malamai a cikin ɗalibai? Ka dalla rabu da shi. Mai macaccen zuciya, mace ce fa. A ta wani bangaren kuma, san maso wani shi ya zamo mata ruwan dare. Wai kuka me yasa kuke caza min kai ne? Subhanallah, me kuma ya faru a can ka? Wallahi Malam Faisal ne ya ajiye mutum ɗaza nan gurin, wai an sace ma Asma'u Ahmad littafin ta. Sai dai ba a tare aka zamo ɗaya ba, wasu malaman sukan yi iya bakin ƙoƙarinsu don su ga sun ceto rayuwar ɗalibai. Full time movie ta sake kawo muku wani ingantacce abin kallo ga mai kallo. Mai kallo nemi wannan fim don ka sha kallo, ka kalli abin kallo. Ki kula kuma ki fahimta. Yau yi manta ki karki ta yau. Ta yaya zaka ce haka? Kai baka san kiman ɗa namiji bane? Ai kuna gani da nan da na bar ku kuna cikin dawa kuka yi kicibus da principal. Number 2. Crazy. Number 3. Present ma. Duka wannan badakalar ana yin sa ne a cikin boyayyen sirri. Kai karamar ɗan rashin kunya. Rabu da ita, wuce mu je. Ta ina? Kyauce mu je? Ba inda zan je wallahi. Kaga duk shiga da fita na cikin makarantar nan, duk wanda zai shigo ko ya fita, dole zai bi ta bakin gate. Kai, ka dakata. Kai ba iya mai gadi ne. Kai Malam Faisal, zauna. Kai kuma mai gadi, me ke faruwa? Rayuwar makaranta ce tamkar rayuwar prison. Duk abin da yake so ya zama tilas ɗalibi ya masa. Ƙarshe sun faɗa makomar hukuma.
dama an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ku dakata. Kai constable. Yes sir. Ka tafi da Garba office a bincike shi da ire-irensa na cikin wannan makarantar. Baba a ruba nan asiri. Boyayyen sirri. Labari da kuma tsarawa Ahmad M. Sukwaya. Ɗaukar nauyi full time movie. Shiryawa Yasir Gombe. Wanda ya bada umarnin shirin Mubarak Burazu. Mikiya mai hangen nesa. Duk wa'annan ƙayatattun fina-finanmu za ku same su a YouTube channel namu mai suna Full Time TV Gombe. Kuma na subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa wanda daga zaran mun sake sabbin shirye-shiryenmu za ku same su akan manhaja ta wayarku. Boyayyen sirri yana nan tafi. Wanda kamar yake a raina a saman